Ga jerin jihohi guda 10 da suka fi samar da kayayyakin gona a Najeriya a shekarar 2025, kama daga shinkafa, gero, dawa, masara, dankali, doya, alkama, auduga da sauransu. A lamba na 10 muna da jihar Borno. Borno ta zo a lamba na 10 daga cikin jerin jihohi da aka fi noma a Najeriya baki daya, kama daga noman masara, gero, dawa, gyada da sauransu suna nomawa sosai ba kaɗan ba. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Zamfara. Duk da halin da ake ciki a jihar Zamfara, Zamfara ta zo a lamba na 9 daga cikin jihohi da aka fi noma, kama daga noman gero, dawa, masara, wake, gyada, auduga da sauransu ana nomawa sosai a wannan jihar. A lamba na 8 kuwa muna da jihar Kano. Na yi mamakin ganin jihar Kano a lamba na 8 daga cikin jerin jihohi da aka fi noma. Wannan jihar Fati ta ma tana taka noma ba kaɗan ba, kama daga noman tumatir, dawa, gero, masara, gyada da sauransu, har ma da auduga ana nomawa a wannan jihar sosai ba kaɗan ba. A lamba na 7 kuwa muna da jihar ta Nasarawa. A wannan jihar fa ana noma sosai, gaskiya ni ma shaida ne, amma sun fi noma doya, masara, rogo, shinkafa, dawa da sauransu fiye da duk yanda kake tunani, sai kuma da dankali ɗan kaɗan. A lamba na 6 muna da jihar ta Filato. A wannan jihar fa ana noma sosai ba kaɗan ba, kama daga nomar masara, gero, dawa da noman doya, noman dankali, noman shinkafa da sauransu. Haka zalika kayan lambu kuwa a wannan jihar ba a cewa komai saboda yanayin su na sanyi. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Jigawa. Jigawa ta zo a lamba na 5 daga cikin jerin jihohi da aka fi noma a Najeriya baki daya, kama daga noman alkama, shinkafa, gero, dawa, dankali, rogo da sauransu. A wannan jihar fa ana nomawa fiye da duk yanda baka tunani. Kana a lamba na 4 muna da jihar ta Neja. Jihar Neja gida ne na noma, haka zalika gida ne na manoma fiye da duk yanda tunaninka zai baka, wa'anda suke noma sosai ba kaɗan ba, kama daga noman shinkafa, noman masara, noman gero, noman doya, har da noman rake a wannan jihar ba a bashi ba, noman gyada, kai har da noman mangwaro dai da kuke gani ana noma shi ma sosai a wannan jihar. A lamba na 3 kuwa muna da jihar Kaduna. A wannan jihar fa ana noma da yawa, haka zalika ana noma abubuwa da yawa, da wanda suka ji faɗa da wanda ma ba su ji faɗa ba. A wannan jihar ana noman masara, ana noman wake, ana noman soyan bis ɗin suya, ana noman dankali, haka ana noman abin nan dai da bai ji faɗa ba da kuma ni ba zan iya faɗa ba. Kana ana noman tumatir sosai a wannan jihar. A lamba na 2 kuwa muna da jihar ta Benue. A wannan jihar fa ana noma sosai ba kaɗan ba, musamman noman waken suya, noman rogo, noman doya, haka zalika noman shinkafa da dankali. Kana da noman tumatir a wannan jihar ana yi sosai, kai har noman mangwaro ba su bari ba a wannan jihar. Sai da ƙarshe a lamba na 1 jihar da ta zo a na farko daga cikin jerin jihohi da aka fi noma a Najeriya baki ɗaya ita ce jihar Kebbi.